Hate the money I see, clothes that I buy, ice that I wear, clothes that I try. Close your eyes. Baba, ya dai? Ya aka yi ne baba? Storyteller thug now. Me ya faru ne? Dan Allah me ya faru baba? Na shiga uku. Wannan so. Baba zauna dai, zauna ga waje baba. Zauna baba. Me ya faru ne? Na shiga uku. Bari in je in kira wuta. Tunda da ka fi jin magana a wuta. Gari nan dai sai kuka yake yi. To ni ban san me yake faruwa ba, ke ya kamata ki tambaye. Baba me yake faruwa baba? See no changes, all I see is racist faces. Misplaced. Wata waka da muke ji sai ke tira mun 1997. 1997. Ya maka olori. Baba. Wannan waka da muke tunawa. Tuna maka da alamar rago. Wannan waka da ya sauki. Ai sai ya tuna da 1996 lokacin muna Obajana. Jin wannan waka da na yi sai ya tuna min da 1965. Da bari. Wannan waka da nake yi ba ga waka shiga lokacin zaman mu a Saudisa. Lokacin da muke tuna zaka ji ba dai ne wannan waka ya tashi. Baba kai hakuri. Baba ga wajen zama baba. Baba ga wajen zama. Baba